Tarihin Saratu kashi na uku kuma a cikin littafi na ɗaya. Masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Asabar 21 ga watan tara na shekara ta 2019, haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 na shekara ta 1441, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau ma kamar kullum insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a labarin namu na tarihin Saratu, wanda Malam Suleiman Umar Warkajami ya rubuta. Kamfanin Warkajami Production Arewa Comedian su ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Ni da nake shiryawa a kowane lokaci, Suleiman Umar Warkajami nake cewa a yi sauraro lafiya. A yau za mu tashi ne daga inda muka tsaya. Kuma idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Abdulhakim yake neman mafita domin ya ganar da matarsa Saratu cewa bai kamata ta nace akan cewa sai ya amince mata ta tafi yawon shakatawa tare da wani ƙato ba. Da ya ga ta ki amincewa sai ya garzaya zuwa ga mahaifanta domin ya shaida musu halin da suke ciki. Abdulhakim yana zuwa sai ya samu mahaifinta a gida. Bayan sun gaisa sai yake shaida masa cewa sun shiga wani rikici da shi da matarsa Saratu akan cewa sai ya barta ta fita waje yawon shakatawa tare da ƙawarta da kuma wani wanda ba muharraminta ba. Sai mahaifinta Malam Sambo ya ce idan ka koma ka turo min ita. Sai Abdulhakim ya ce a'a, abin nan a hankali, kada mu tuntsira ta, kuma ni ba na so ta gane cewa ni ne na kawo maka wannan labari. Sai Malam Sambo ya ce to shikenan, kwantar da hankalinka, za mu san yadda za a yi mu shawo kanta. Kafin su gano yadda za su yi shawo kan Saratu ta daina wannan tunani. Bayan kwana ɗaya sai ta ji a ranta ita ma tana sha'awar zuwa gida domin su gaisa da mahaifan nata. Gari na wayewa sai ta tambayi Abdulhakim cewa yau fa tana so ta je ta ga mahaifanta. Abdulhakim sai ya ce a dawo lafiya. Saratu tana zuwa ita ma sai ta riski mahaifinta Malam Sambo. A wannan rana bai fita aiki ba. Suna gaisawa sai fara tambayar ta yaya tsakaninta da mijinta, ya kuma take rayuwa a gidansa. Sai Saratu ta ce gaskiya ne, muna rayuwa cikin ni'ima kuma masha Allahu alhamdulillahi, a tsakanina da mijina babu wata matsala ko saɓani. Wato ta ɓoye masa waccan al'amari da yake tsakaninta da ita da mijinta. Sai ce to shikenan, dama haka nake so. Sai ya shiga cikin uwar ɗaki zai canza kayansa domin ya fita. Yana sa kai a cikin uwar ɗakin zai canza kayan nasa ya fita. Sai ya ji Saratu tana raɗawa mahaifiyarta cewa ita fa tana so ta tafi yawon shakatawa da ƙawarta Rayyanatu, amma mijinta Abdulhakim ya ki amincewa, ya hana ta, kuma bayan shi ne ya fara yi mata alƙawarin zai kai ta Turai. Mahaifiyarta tana jin wannan furuci sai ta tabbatar da cewa lallai abin da Abdulhakim ya zo ya faɗa musu gaskiya ne, amma maimakon ta yi mata faɗa ko ta hana ta, sai ta fara gaya mata cewa ki kwantar da hankalinki, ai dukkaninsu maza haka suke, ba sa cika alƙawari, kuma ki yi shiru da wannan magana, kada ki sake yin wannan magana har babanki ya ji. Ashe kuwa yana ji, domin a lokacin yana ƙoƙarin canza kaya, kuma da ya ji ta fara maganan sai ya kasa kunnensa ta bayan labule. A lokacin da ya ji wannan al'amari sai ya ɗaga labule ya shigo falo, sannan ya fara yi wa Saratu faɗa akan wannan magana. Daga ƙarshe sai ya mata gargaɗi da cewa kada ya sake ji ta yi wannan maganar ta fita waje yawon shakatawa ba tare da mijinta ba. Saratu tana jin wannan furuci na mahaifinta sai ta ji kamar ta mutu don baƙin ciki. Bayan ta dawo gida sai ta kasa zaune, ta kasa tsaye, saboda tana tunanin mahaifinta ya ci mata mutunci akan maganar da take ganin ita ce mai gaskiya. Har ma a ƙarshe ta fara tunanin mafita a gare ta. A ƙarshe sai Saratu ta yanke shawara lalle fa za ta bar gidan Abdulhakim ba tare da sanin shi ba, ko kuma ba tare da sanin mahaifanta ba, ta shiga duniya abinta domin ta cika burinta. Hakan kuwa aka yi. Abdulhakim ya tafi aiki. Kafin ya dawo Saratu sai ta sa kaya ta canja kamar mai zuwa unguwa, sai ta ce ga gidanka nan. Saratu ta ɗauki wannan mummunan mataki ne saboda ta nuna wa Abdulhakim da dukkanin masu goya mashi baya ita fa ba kanwar lasa ba ce a duniya. Kash mai sauraro, kai mana uzuri, a nan za mu dakata da wannan shiri, sai lokaci na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za ku ji mu da ci gaban wannan labari na karatun littafin tarihin Saratu, wanda Suleiman Umar Warkajami ya rubuta.
Kamfanin Warkajami Production Arewa Comedian su ne suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Ni Suleiman Warkajami da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya. Wassalam.